kashe sigarin nan. Ni magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki. Za ka aure ni? Kwarai ko zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin? Kaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba. Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki? Ƙwarai kuwa, matar mahaifina. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kaiwa zaman gidan nan. Lafiya? A'a to. Me ba? Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan. Gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga tunan ta kawo mun zali. A'a, to ku na zaɓa. To. Haba hajiya. Ni a kai sai in ci mutuncin kowa a garin nan. Wato. Sai in ci mutuncin kowa. Sai dai ka zaɓa. Ha! Ko ni ko ita. Ke faɗi ma. Malafar ubani. Yi waje. Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce gashuwa. Bismillah. Ko cuta gungun. Yawa. Ce. Ba ki kuma ta bai koya. Jeki. Ba ki ta koya. Yawa. Wuce. Maza. A sauka lafiya. Ramlan! Ina naki! Na shiga muku dawo! Dawo! Fati dan Allah ki tsaya dan yaro su ne na ki haƙuri. Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu. Dan Allah ki tsaya dan yaro su wallahi kai ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo. To ai shikenan. Ba ta bi ta waje wallahi. A abin da yasa gani ne kaman za ta bi ta shi. Ta bi ta ina? Yanzu haje akan wannan yarin kike ta da wannan hijiyoyi. To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi ka kashi. Ina dalili? Ni wani ne kwatar da hankali. Ai gidan nan da gani sai Ramlan. Kullum mu baje kolin mu sai kai. Kwantar da hankali. Yawwa. Ba shi da amfani babana bai taba duba hakan ba. Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba? Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taba sauya ta a rayuwa ba. Ai ni fajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba ta bukatar kowa. Idan ban sai na bari cikin dare karfe 5 dare in dada wuta. Billahi lillahi. Ni tun mutum da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai. Gaskiya ne. Wallahi hajiya. Na san zaka iya. Wallahi kuwa. Wallahi zaka iya. Kin ga ba ta da amfani ba ni da amfani a gare. Wallahi ina da amfani dan Allah dan Annabi kai ki tafi. Allah ki hakuri sai wata rana. Da gidan da ake holewa sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa sama ta kas. Da matan banza ake tarawa sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa sama ta kas. Abin da ake baya dacewa sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa sama ta kas. Alan alala ana lalawa sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa bace ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama nake tashi a irin kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira duk abin da kika za a bata. Wannan ba ga kin miya amfani. Ki ga Allah ki wa Annabi ki koma gida. Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan?
ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani bariki ce, kuma in kin ji an ce bariki alalagero wanda ya iya allansa sai ya daure shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi aka tsine masa in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira sai ranar da a motsa a tayar sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha ai da hawayen ki gara ruwa jarka daya ma kore fitsari. Fatima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin babba a gabanki. Yanzu ne zaki samu abun duniya ki tara kuɗi, kina kallo ƴan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS Education Coupe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abinda nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi a gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a kofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan, aka zo aka kore minki, an cuce ki an cuce ni. Kun ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki ba. Madalli dangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, dangarwa ya ce na raina sa amala gojiyar kankana. Jagabinki ni na zama abin sama ta kas, da wance da wani suke kullawa sama ta kas, ki doku da rana yakan ka